asiri ne na neman sa'ar mutane. Wannan asiri ne wanda idan kana so a ce duk inda ka fuskanta a rayuwarka sai ka samu sa'a a gurin. Ya zamana duk inda ka sa ƙafarka ya zamana sa'a ce take bibiyar ka ba wai kai ke neman sa'a ba. Ya zamana sa'ar ita ce take bibiyar ka akan duk al'amarin da ka sa gaba. Ko wani kasuwanci kake ko aikin gwamnati ko aikin kamfani ko wani guri, wani gida, wani kamfani, wani gida, wani guri ko a ina ne ya zamana kana neman sa'a, kana neman kuɗi, kana neman inda kake neman abincinka ya zamana duk inda ka sa ƙafarka sa'a ce ke bibiyar ka. Ya zamana ko a ce kai direban mota ne ko kuma ma'aikacin kamfani ko ma'aikacin banki ko ma'aikacin wani guri da sauransu ko kasuwancinka na yawo ne ko shago ne ko wani guri daban ko saye kake siyarwa, motoci ne, babura, gonaki, gidaje, filaye da sauran abubuwa. Duk harkar da kake a rayuwa in dai kana so ya zamana sa'a ke bibiyar ka ko da yaushe madadin a ce Allah dai ba mu sa'a. To sa'ar ce za ta dinga fatan haɗuwa da kai ba wai kai za ka dinga fatan haɗuwa da sa'a ba. To wannan asiri darajar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam in dai ka daure ka aikata shi yadda ka ji mun yi bayani to tabbas za ka sha mamaki akan sa'a da za ka dinga samu akan duk abin da ka sa gaba. Abu ko da faɗuwa ne in dai ka sa hannu sai ka samu sa'a da galaba da nasara akan wannan al'amari. Wannan asiri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke bibiyar mu suna saka mu ayyuka da masu saka mu bincike da tambayoyi da masu mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, mutanen Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Muna godiya sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman yadda ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Idan kai ko ke baƙo ne sai ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asiran mu da zarar mun ɗora. To kamar da muka saba zuwa muku da manya gingima kuma ƙasaitattun asirai, to yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri na neman sa'a. Asiri ne na neman sa'a akan duk wani al'amari, duk abin da ka sa gaba kana so ka samu sa'a a kansa. Ko menene, kowace irin sana'a, kowane irin aiki kake yi, to in dai kana kai ko zaman banza kake so ka samu sa'a akan al'amarin da ka fuskanta, to ka daure ka aikata wannan. Ana samun kaza, uwa, ana samun kaza wacce ta taɓa yin 'ya'ya. Manyan kaji ake so a samu guda 9. Ana aiki ne na kwana 3. Ana yin ƙul huwallahu ne ƙafa 4444 sai a yanka kaji guda 3. Gobe sai a ƙara yin ƙul huwallahu 4444 a ƙara yanka kaji 3. Jibi a yi, kaga zai zama yi 3 kaji 9. Insha Allahu ana shafa turaren Binta Sudan mai hijabi in za a fara wannan lazimi. Wannan aiki sadidan mun ba da shi sadaukarwa darajar wannan rana ta Juma'a, alfarman Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. In kai ko ke ba subscribe da alamar ƙararrawa sai ku daure ku danna mana subscribe. da zarar